Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin halin da tsohon shugaban kasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ke take a daidai wannan lokacin. A daidai lokacin da aka buƙaci 'yan Najeriya da su tashi da azumi domin Allah ya tashi kafaɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, sai dai kuma dubbanin al'umma musamman ma a ƙasar ta Najeriya da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya tare da kudanci suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wasu suke yi shugaban ƙasar fatan alkhairi, wasu kuma suke munanan kalamai da kuma danganta shi akan cewa halin da ƙasar ta tsinta kanta a ciki halin yanzu ma shine sulha, domin a lokacin sa ne ƙasar ta rikice aka rasa gane gabanta, don haka babu wanda zai masa azumi. Sai dai kuma a wani bangaren haka zalika dai zai ƙara jin irin yadda masoya Buharin ke ganin cewa bai kamata ba, saboda Buhari ya iya bakin kokarin sa domin daidaita kasar nan, amma talak ba lalle bane kowane al'umma ya san irin namijin kokari da tsohon shugaban kasar yayi. Duk dai masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahoton nan, tare kuma da kuma dai muna so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, amma dai fatan alkhairi da kuma addu'o'i ga shugaba muna tunanin kamar shine abin da ya dace. Amma masu sauraro kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da mu sauraro ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yau da yake manin kusan sati kenan da garziya da tsohon shugaban kasar zuwa can kasar UK na Birtaniya, tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Buhari, yayin da yake fama da wata rashin lafiya wanda har yanzu dai ba a bayyana takamaimai abin da ke damun tsohon shugaban kasar Najeriya ba, wanda dai dama 'yan Najeriya sun sani tun farkon lokacin hawan shugaban kasar wato Muhammadu Buhari kan karagar mulki, tun wannan lokacin yake ta fama da rashin lafiya daban-daban, wanda kuma cikin hukuncin ubangiji da kuma irin yadda al'ummar kasar ta Najeriya suka tsaya tsayin daka tare da mika kokon baransu ga sarki subhanahu wata'ala, hakan yasa Allah ya kaddara ita shi kafadin tsohon shugaban kasar har ya gama mulki sa na shekaru 8. To bayan kuma da ya gama mulkin ne da ya koma jihar Kaduna, daga nan ne kuma dai aka tashi waya gari da tsohon shugaban kasar bai da lafiya, inda aka garza da shi zuwa can asibiti da ke can kasar ta Birtaniya, inda aka sanya shi a can wato cikin ɗakin ICU, wanda gurin da ake walagabi da cewa ko ka yi rai ko kuma ka wuce zuwa gidan gaskiya. Shi sa da ake bukatun dubbannin al'umma musamman ma dai 'yan Najeriya da arewacin kasar ta Najeriya da akan su tashi da azumi, gobe su tashi da azumi domin Allah ya ci gaba da jibantar lamarin tsohon shugaban kasar da kuma ya tashi kafaɗansa cikin aminci. Sai dai a daidai wannan gaban ne 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Haka kuma zalika dai a daren ranar Juma'a ne dai wato 11 ga watan Yuli, Garba Shehu mai magana da yawun tsohon shugaban kasar wato Muhammadu Buhari ya magana akan rashin lafiyarsa, wanda tun farko an buƙaci da Garba Shehu ne ya magana amma kuma ya shiru, inda dai hakan ya sanya dubbannin 'yan Najeriya cikin rudani da kuma tashin hankali, duba da an rasa cewa wani hali tsohon shugaban kasar ta Najeriya ke ciki, inda ke ci gaba da jita-jita. Wasu ma suka fara magana kan cewa tsohon shugaban kasar ya mutu ne ba su a faɗa, wasu kuma suna bayyana kan cewa yana cikin matsananciyar hali. An buƙaci iyalansa ko kuma mai magana da yawunsa Garba Shehu ya magana amma aka ji shiru. To sai dai a jiya Juma'a 11 ga watan Yulin shekara 2025 aka ji hadimin tsohon shugaban kasar wato Garba Shehu ya fito ya yi magana. Garba Shehu da ya bayyana cewa rashin lafiyar tsohon shugaban kasa mai shekaru 82 bata yi tsanani ba kamar yadda aka rawaito da kuma yadda al'umma suke zata. Garba Shehu, wanda ya kasance babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai a lokacin gwamnatin Buhari, ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today da Channel TV suka yi, kamar yadda Gido 24 TV suke karanto muku rahoton. Tsohon shugaban kasan ya jima yana fama da rashin lafiya, amma ana ganin yana samun sauki a halin yanzu. Sai dai kuma shugaban kasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai tura mataimakinsa wato Kashin Shatima don ziyartar Buhari a wani asibiti da ke birnin London a ranar Litinin 7 ga watan Yuli, kamar yadda wasu majiyoyi masu tushe suka bayyana wa 'yan jarida. Shatima da ya kasance a birnin Addis Ababa, kasar Habasha, bisa gayyatar Firayim Minista Abiy Ahmed Ali domin halartar kaddamar da Green Legacy Initiative wato GLA na kasar ta gabashin Afirka. Sai dai daga can shugaba Tinubu
wanda a lokacin yake wata ziyarar aiki a kasar ta Lucia, ya umarci Shatima da ya wuce zuwa London domin duba lafiyar tsohon shugaban kasar wato Muhammadu Buhari. A cewar jaridar da Cable, shugaba Tinubu ya umarci Shatima da ya tantance halin da Buhari ke ciki tare da tabbatar da cewa ya samu cikakken goyon baya domin mummurewa gaba daya kamar yadda ya bayyana. Shatima ya tashi daga Addis Ababa a daren Lahadi 6 ga watan Yuli, sannan ya isa birnin London a ranar Litinin 7 ga watan Yuli, inda ya wuce zuwa wani asibiti da ba a bayyana ba domin isar da sakon shugaba Tinubu ga tsohon shugaban kasar wato Muhammadu Buhari. Tsohon hadimin shugaban kasan ya bayyana cewa an sallami Buhari daga asibiti. Ya ce, an sallami Buhari, rashin lafiya bai kai yadda aka ruwaito ba, yana cikin yanayin murmurewa ne, kullum yana samun sauki har ya warke gaba daya. Garba Shehu Buhari dai ya sauka daga mulki ne a shekara 2023, inda ya koma rayuwa cikin natsuwa a garin su na Daura da ke jihar Katsina. Zaman da ya dauka a waje har yanzu ya janyo tambayoyi kan lafiyarsa da kuma yiwuwar dawarsa Najeriya nan kusa, inda dai dubbanin al'umma da magoya baya suke ta huhura maganganu, wanda kuma a halin da ake ciki da yanzu dai maganan Garba Shehu ya ƙara kwantar ma da wasu 'yan Najeriya da dama hankali da suka ja kan cewa tsohon shugaban kasar yana nan cikin aminci, kuma kazalika an sallame shi a asibiti. Sabanin maganganu da kuma jita-jitan da ake yadawa, sai dai kuma har yanzu dai masoyansa suna da shakku akan cewa kamata ya yi gwara, tunda su sun kasance masoya ne ga tsohon shugaban kasar, kamata a fito a gaya musu ainihin asalin abin da ke addabar wato masoyin nasu, domin su san wani irin addu'o'i da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala za su yi. Bai kamata a ci gaba da ɓoye musu ba a matsayin sa na shugaba, da dai ana ganin a wani bangare ana ganin cewa ɓoye asalin ainihin abin da ke damunsa da kuma yanayin kwandishan na jikinsa, ana ganin kamar hakan shine fa abin da ya fi daidai, saboda abin da zai je ya dawo. Sakamakon har yanzu dai a Najeriya akwai waɗanda suke tofan munanan kalamai, suke danganta shi ga tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari, wanda kuma ana ganin hakan bai dace ba, inda wasu na ganin cewa menene ma dalilin da zai sa a dinga kira ga 'yan Najeriya da a cewa su tashi da azumi domin Allah ya ba tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya lafiya. Ai tun a mulkinsa mutane da dama suke azumin dole, da kuma irin yadda abubuwa ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar ta Najeriya, matsalar tsaro da kuma kayan tattalin arziki da dai abubuwa da dama, babu wani ci gaba da aka samu a lokacin mulkinsa. Kowa dai da irin kalaman da yake faɗa, sai dai kuma masoya Buhari suna ganin cewa tabbas Buhari adalin shugaba ne wanda ya iya bakin ƙoƙarinsa domin dawo da Najeriya kan turba, kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa domin saita al'ummar Najeriya. Kuma kazalika ya kasance shugaba adali ne mai tausayin talakawa. Duk da wa'in na maganganu sun fito ne suna fitowa daga bangarori biyu, daga masoya Buhari waɗanda suka ji daɗin mulkinsa da kuma waɗanda suke nuna akasin haka. Sai kuma hadimin tsohon shugaban ƙasar wato Garba Shehu ya fito ya yi magana akan cewa mutane ba su san waye tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba wato Muhammadu Buhari, da a ce sun san irin namijin ƙoƙari da kuma irin gwagwarmaya da Buhari ya yi domin ceto Najeriya, da kuma irin yadda ya yi domin ganin rayuwar tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya bunƙasa tare kuma tabbatar da ingancin tsaro. To wallahi da al'umma idan aka ce musu ma Buhari bai da lafiya, kamata su zauna ne suna ta kuka da kuma roƙa masa Allah, ba wai su ci gaba da faɗan irin maganganu ba. Da sun san waye Buhari, sannan kuma menene ƙudurinsa akan al'umma da kuma niyyarsa ta alkhairi akan al'umma, da mutane wasu daga ciki da suke faɗan munanan maganganu da ba za su iya faɗan wannan maganganun ba, da ce sun san waye Buhari. To a sauraro kun dai san an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa, kuma an ce maganganu dai kala-kala suna ta fitowa. Shi yasa dai a matsayin mu muke so mu ji kuma daga bakin ku daga bangarori kan halin da Buhari yake ciki, amma kuma mu ana mu shawara alkhairi ne ka dinga yi wa mutum fatan alkhairi da kuma addu'a, domin ita karan kanta addu'ar nan da ake yi, kai da kake addu'ar akwai lada da kake samu, sannan kuma kana roƙa ma dan uwa musulmi shi ma halin da yake ciki. Ana mutuna nan muna ganin ba Buhari ba, duk wani shugaba, kai duk wani musulmi a duniya, kai duk wani dan uwa ma idan aka ji wani masifa ta same shi, bai kamata a ringa masa fatan sharri ba, a ringa masa fatan alkhairi ga subhanahu wata'ala, domin Allahu gafurur rahim.